Lalle ashe zan ji kai na ba babbaka. Wannan abin da ya faru da ni na dauke shi a matsayin kaddarata. Kai da Allah matsoraci. Duka wani kabuka burgita. Kai. Wayo alhaji na ka ba ni tsoro. Yana ji shigo daki na ba nokin ba komai. To tunda kai ba za ka bi ni daki na mu kwana ba ni anan daki zan kwana. Saboda haka ina ganin gara mu hakuri wa juna. Wanda shame mai. Gani ne bi ana alwala ne dan a nemi tsari. Amma sai aka yi sa'a kai ba kai alwalan ba bare ka nemi tsari. Zan fasa miki baki ba. To shikenan Safwan sai dai ka kashe ni. To wai me kake kuka akan dan wannan abun? Haba Safwan kaka ba duka da shi ma. Dace bana so in ji, bana so in ji. Ko hanya kika ganje kai ki karawa magana ki fita ki bani guri. Wannan kuma duk kurin banza kake bari in gaya maka. Ka gani zan dalle ihu yanda mutane za su zo kuma in kama gaban riga ta in yaga. Wannan matsalar ta kai ta kiranta a waya ba ta daga wallahi kar san ni. Wallahi kin cuce ni. Ki cuce rayuwata kuma Allah sai ya saka mu Allah ya saka ni da ke. Saban ba laifi na bane ba. Laifin zuciyata ce. Safuwa na. Ban tsine maka ba ma. Ga abin da ka aikata. To irin laifin zuciyarki. Janyo maka bala'in da kake gudu.